Allah sarki Jamila kenan, ni wallahi tausayin ta ma fa nake ji, yanzu haka tana can gidan yari. Allah sarki Jamila. Kada ka sake kawo min maganar Jamila. Ba na so, ka ji na gaya ma. A'a, to amma saboda me? Wannan yarinyar fa me na sarrafa ta so kashewa. Haka ne wallahi, saboda karan kaina ni shaida ne, saboda a gabana wannan abin ya fara a asibiti. Amma da ka gaskiya ina jin tausayin Jamila. Mutumin da ya dauke ka tamkar dan uwa. Ya maka sutura yawa iyayenka kuma ka damu kanka akan wacce ta so kashe shi. Haka ne, to amma ni dama abin da yasa nake jin tausayinta kuma na damu akan magananta ba komai bane daman, kawai dan dai tana da ciki ne. Allah ya sauke ta lafiya. Idan ta haihu a kawo mana da mu karbe shi mu rike shi. To haka ne, Allah dai ya sauke ta lafiya kuma Allah ba ta yaro namiji. Idan dan nan halinta zai yi ko ya kama da ita, wallahi gwanda ta yi barin. Gwanda ta yi barinsa kuma, subhanallahi. Ni kake cewa subhanallahi? Ni ba wai ina nufin wani abu bane, kawai dai abin da kika faɗa ne gaskiya bai kamata ba. Auzancen na ba akan daidai